Abdulrahman Umar Ciyani, inda muka samu ɗimbin tambayoyi waɗanda ma nake gani ba za mu iya ammaton yawan sunayen ba domin lokaci. Sai dai a madadin dukan waɗanda suka yi tambayar, yanzu ku gyara zama ku saurari amsar da muka nemo muku, inda wakilinmu da ke birnin Yamai, Salisu Bukari, ya samo mana kundin tarihin sabon shugaban mulkin na Nijar. Don haka Salisu sai na ce bismillah. To Usman, shi dai takaitaccen tarihin sabon shugaban ƙasa na Nijar na mulkin soja, sunan shi dai Ciyani Abdurrahman, wanda kuma an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na 1964 a garin Tukunus cikin gundumar Filangi a jihar Talabiri. Ya yi makarantar firamare a mahaifarsa ta Tukunus da ke cikin gundumar Filangi. Sannan ya yi kwaleji, wato Collège d'Enseignement General da ake faɗi a garin na Filange. Sannan ya yi Lycée Isa Korambe a birnin Yamai daga 1981 zuwa 1982. Sannan ya yi Lycée Kase daga 1982 zuwa 1984. Ya samu takardarsa ta baccalaureate a shekarar 1984. Sai dai an ce duk da cewa Janar Ciyani ya fito daga ƙasa ta renon Faransanci, amma Turancin Ingilishi ko Sarki Charles na Ingila sai haka. Ko za ka faɗa mana harsuna da yake ji? Cikin harsunan da yake ji, yana jin Hausa ras, yana jin Zabarmanci, yana jin Faransanci da kuma Turancin Ingilishi. Yana kuma rubuta Faransanci, yana rubuta Ingilishi. To sanin kowa ne kafin a ce mutum ya kai janar zai halarci horo da kwasa-kwasai masu yawa baya ga karatu da ya yi. Waɗanne irin horo ne sabon shugaban na Nijar ya halarta? Daga cikin horo daban-daban da ya samu horo a makarantar horar da manyan sojoji ta birnin Thiès a ƙasar Senegal. Haka zalika daga bisani ya yi karatun aikatawa na soja a can makarantar Montpellier ta ƙasar Faransa. Haka zalika ya samu brevet na ƙasa na securism, wato na agajin gaggawa a birnin Montpellier na ƙasar Faransa. Sai ya karatun captain a makarantar nan da ake kira École Royale ta Infantry da ke Bangerir a ƙasar Morocco. Ya yi karatu na Cour d'Etat Major, wato na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi, wanda ya yi a garin Kolikoro na ƙasar Mali. Sannan kuma ya yi karatu kan batun tsaro na ƙasa da ƙasa, musamman ma na yaƙi da ta'addanci a can College of International Security Affairs a Washington DC a ƙasar Amurka. Kuma ya fara ne tun daga soja na ƙasa, soldat deuxième class, ya yi caporal, sannan ya zama sarjan. Can ya kasance su lieutenant, ya kuma zama lieutenant. Tahiya ta tafiya ya kai galata captain, har ya kai kuma commander. Sannan a hankali ya kai Lieutenant Colonel, sannan kuma ya zama Colonel, sai kuma na ƙarshe ya zama Brigadier General. To lalle Janar Ciyani ya yi yawon duniya wajen samun horo. Salisu, mu je ga mukamai da sabon shugaban na Nijar ya rike musamman ma a cikin ƙasa. Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja ya kasance mai horar da sojoji a makarantar horar da sojoji ta Tondibiya da ke birnin Yamai. Haka zalika ya kasance mai horas da sojoji a makarantar horar da sojoji daga 1992 zuwa 1994. Ya kasance shugaban barikin sojoji ta 324 ta Kwamfani Sahariyan Motorize da ke Ungurti a shekara ta 1994. Ya kasance ofisa mataimaki a baraki ta 325, wato Kwamfani Sahariyan Motorize ta Ungurti, sannan ofisa mataimaki a baraki ta 324 a nan Kwamfani Sahariyan Motorize ta Gegime, dukkaninsu a cikin jihar Difa. Ya zama kwamanda na cibiya ta 324 wato Kwamfani Sahariyan Motorize ta Gegime a 1997. Ya zama ofisa a fannin kula da harkokin motsa jiki na sojojin Nijar gabaki ɗaya. Ya zama kuma babban kwamanda na barakin soja da ake cema Kwamfani de Fuzier ta sojan sama a shekara ta 2001. Ya zama babban kwamanda na barake ta 246 wato Kwamfani Sahariyan Motorize ta Dirku a shekara ta 2002. Ya zama kwamanda na 32 na Bataillon Inter-Arm ta birnin Zandar. Ya zama kwamanda na 22 na Bataillon Inter-Arm ta Agadas. Daga nan kuma ya soma aiki na ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Yuli na 2006 a can wato Monique Bunia Ituri.
ya zama jagoran gudanar da ayyuka na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi ta ƙasa shekara ta 2009, ya zama kwamanda na Zone de Defense wato na yankin tsaro na 3 na Zandar a shekara ta 2010, ya kuma kasance chef de corps de garde presidentiel wato jagora na sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a shekara ta 2011. Sai dai baya ga aikin da ya a Nijar, an ce lokacin da Najeriya ta nemi taimakon ƙasashen duniya ta yaƙi Boko Haram bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya zo da ya nemi rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe makwabta, Janar Chani shi ne ya jagoranci rundunar sojan Nijar don a taimaka wa Najeriya a yaƙi Boko Haram, musamman rundunar haɗin gwiwa da ta zauna a Baga. To Usman, a irin ayyukan da ya na soja ya kasance babban komanda da ya jagoranci rundunar sojoji ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a kasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ya kasance babban komanda a ayyukan soja na Majalisar Ɗinkin Duniya a kasar ta Cote d'Ivoire na ONUC. Haka kuma ya kasance soje mai kula da sa ido a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a kasar Congo ta MONUC. Haka kuma ya kasance babban ofisa na Larwai ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur na ƙasar Sudan ta Kudu. Ya kasance kwamanda na rundunar sojojin Nijar a cikin runduna ta gamayya ta Joint Task Force da ke Baga a tarayyar Najeriya, inda suka ta fafatawa da Boko Haram a wancan lokaci. Ko da shike sabon shugaban na Nijar soja ne, amma yana ɗaya daga cikin sojojin Nijar da aka ce waɗanda suka samu horo na musamman kan hulɗa tsakanin soja da fararen hula. Janar Chani ya halarci horo daban-daban kamar tarurruka na ƙara juna sani kan batun sojoji a cikin yanayi na demokaradiyya a birnin Yamai. Ya yi karatu na aikin raya ƙasashe da kuma samar da zaman lafiya a can wato birnin Kulikoro na ƙasar Mali a watan Fabrairu na 2003. Ya yi karatu na hulɗa ta farar hula da soja a birnin Kulikoro na ƙasar Mali a watan Janairu na 2007. Yanzu bari mu ji batun iyali. Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja, Janar Chani Abdurrahman, yana da mata guda da 'ya'ya 5. To godiya ta musamman ga wakilinmu Salisu Bukari da ya samo mana amsa dangane da tarihin sabon shugaban gwamnatin soja na jamhuriyar Nijar. A madadinsa da kuma wakilinmu Al-Amin Suleiman Muhammad, a nan nake cewa ku zama lafiya.